wani mai hikima na cewa idan zaka yi aure ka fi matarka abu uku, tafi ka abu uku ko hadu a abu uku, ka tabbatar da kai kafi ta karfi, domin idan tafi ka karfi to kuma umurni ba zai kankama ba a cikin gida, za ta zare ba idan ka tabbatar da kafi ta ilimi, ilimin nan na karatun zamani ko na karatun addini ko na yawon duniya, ka tabbatar da kafi ta ilimi, kafi ta sanin anguwanni a gari, kai zaka bata labari ba ita ba, kafi ta yawon kasashe, ka san Lagos, ka san Kurmi, ka san dukkanin sauran kasashen duniya, kai zaka bata labarin Japan da China, amma ba wai ita tafi ka yawon duniya ka zo ka zauna, idan ta ga an nuno Faransa, an nuno garin Paris, ta ce ta tuna lokacin da suka je nan, in an nuno Saudiya ta ce ta tuna aikin hajjinta na bara, kai kuma kana nan miskini ba inda ka sani, to wallahi za ta raina ka. Sannan ka tabbatar da kafi ta kuɗi, duk batun da tafi mijinta kuɗi to da wuya ta yi masa biyayya, eh da wuya shi ma kuma ya iya mata muzure, domin yana neman bashi a gurinta. Mun fahimci wannan? Sannan kuma tafi ka kyau, lallai tafi ka kyau, domin in ka fi matanka kyau to akwai matsala. Sannan tafi ka haƙuri, ana buƙatar matarka tafi ka haƙuri, idan kai ne ka fita haƙuri to nan ma kuma matsala za a samu, don haka ana buƙatar mace tafi mijinta haƙuri. Sannan kuma ana buƙatar ita kanta matar wato tafi ka kunya, idan aka bari miji ya fi mata kunya to kuma an shiga uku, gida lalacewa yake. Sannan ku haɗu abu uku, harshen ku ya zama ɗaya ne, kana jin magananta tana jin maganarka, ko da ba yaren ku ɗaya ba to amma ya zama na harshen da take magana da shi kana ji, bai yiwuwa haka kana tukururun ka auro ba larabiya ba jin larabci kake ba, ku zo ku ijiye lokacin da ta yi larabci za ta gaya maka buƙatar ta, kuma sai ka nemo wani ustazu ya zo ya fassara maka, kaga akwai matsala ke, ko ya zama na yarabanci kadai take ji kai kuma baka ji, kai kuma Hausa kadai kake ji baka jin wani yare, kai Hausa ta yarabanci dunkun kenan, kaga matsala za a samu a cikin gida. So ana buƙatar ku haɗu a harshe, sannan ku haɗu a addini, idan ya zama na addini ya sha bambanta tukka da warwara za a yi ta yi. Sannan ku haɗu a gari, duk lokacin da ya zama na kun raba gari da mata to kuma gidan yakan zama sususun gida, a ce tana Kano kai kana nan, sai dai ku haɗu a waya to akwai matsala, akwai matsala, akwai buƙatar ga ka ga matarka, shi yasa ko taransa aka ma to nemi masauki a can ka ɗauki matarka ka tafi da ita, ko yawon kasuwanci kake a duniya tafi da matarka kullum kai mata visa, hotel ɗin da ka sauka ku sauka tare, wannan zai baka dama ya zama na ka iya tsare ta, amma ka batta a nan wata uku ka dawo ka yi sati biyu ka tafi to kuma wallahi ijiye ka za ta yi, za ta ɗauke ka kawai ga kanan wani sususu ne fankan fayo, baka da wani amfani a gurinta. So ana buƙatar ku haɗa gurin zama. A takaice wannan bayani ne na malaman hikima, amma dai lallai ana buƙatar mutane su ɗin su sani, ‘ya’ya mata da suka yi zurfin ilimi to ba safai suke samun mazaje ba, domin in tana da digiri kamata ya yi mai digiri ko mai masters ya aureta, ɗan diploma in ya aureta raina shi za ta yi. To kuma sai ku auna a anguwan naku masu digiri mazaje guda nawa ne waɗanda suke da shirin yin aure, ko an samu mai digirin yana da mata, watakila kuma matar ta riƙe wuta ta hana kofar da wata za ta shigo, ko kuma yana da mamatan ya riga ya cike kofa, ko kuma ya yi ma riga ya yi nisa baya da tunanin ma ya yi wani auren ya tsufa. Amma duk wani matashi mai digiri za ka samu kuma baya sha'awar wannan, in ba zai yi sha'awa to zai yi sha'awar wacce take yar sakandare ce ko yar diploma wacce take ƙasansa kuma take da matsakaicin shekaru da ta dace da shi. Amma shekara ta 35, shekara ta 35 to ya za a yi kenan, kaga akwai matsala ke. Allah ya datar da mu, saboda haka ana buƙatar lallai musulmi ya sani tirsasa ‘ya’ya zuwa ga zina ta hanyar hana su aure haramun ne. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha in aradna tahassuna litabtagu aradal hayatid dunya, kawai don ku nemi kayan alatun duniya, don mafi yawa wani na barin ƴarsa ne ta yi wannan karatun don ya riƙa cin gajiyar albashinta, albashinta kaɗai yake buƙata, idan ta fara aiki ya ci gajiyar albashinta, ko ko ya jinkirta ta ne daga aure yana jiran ta samu mai gwabi-gwabi mai kuɗi wanda zai rika turo masa wani sako lokaci bayan lokaci. Wannan kaga litabtagu aradal hayatid dunya ke haramun ne tirsasa ya zuwa ga zina don neman duniya. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tirsasa ‘ya’ya mata zuwa ga zina, fa inna allaha min ba'di iqrahihinna ghafurur rahim,
to ku sani lalle Ubangiji Ta'ala bayan kun tilasta su shi kuma ya yafe musu abin da su suka yi. Ghafurun shi mai yawan gafara ne, Rahimun kuma mai yawan jinkai ne. Qira'an Abdullahi ibn Mas'ud da Jabir dan Abdullahi da Sa'id ibn Jubair suna karanta wannan fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna lahunna ghafurur rahim. Bayan kun tirsasa su shi kuma Allah sai ya gafarta musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata' wan-nisyan wa ma sukrihu alaihi. Duk abin da aka tirsasa wa mutun ya zama dole aka sa shi yayi, to ko yayi bai da zunubi, ko yayi bai da zunubi, amma idan ba dole bane shine kawai ya nemi wata kafa yaje yayi, to kuma ya shirye daukan wannan zunubin ranar tashin alkiyama. Da haka ba lasisi bane ga yaya mata cewa dan iyayen su musu yi musu aure ba su ce to an bude musu kofar su yi ta zina. Akwai wanda ba dole bane ba, ita kanta ta sani tana iya kare kanta, to kuma in ta ki karewa ta shiga kafa ta zina, to kuma ta tanadi abin da za ta gaya wa Allah. Ko namiji ne mahaifinsa ya hana shi aure, ya shiga hanyoyi na zina da gangan a lokacin da yana da daman da zai iya kame kansa, to kuma ya tanadi amsan da zai gaya wa Allah. Allah ya tsare mu.